Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Samir ya yi hikima ya kama wannan aljana ya ɗaure ta sannan ya kai ta garinsu suka hukunta ta. In kuma ba ku samu labarin ba, ku duba shafinmu na YouTube akwai cikakkensa. Idan kun saurari wannan labari, to wannan shine ci gabansa. Bayan hukunta wannan aljana da suka yi, jama'ar wannan gari sun samu nutsuwa da kwanciyar hankali a zukatansu, domin ta jima tana cutar da su, ta yi ƙaurin suna wurin tare matafiya, ta kashe su, ta ƙwace dukiyoyinsu, sannan ta cinye su. Abin da waɗannan mutane ba su sani ba shine aljanan tana da wani miji. Wannan miji ƙato ne kuma ƙaƙƙarfa ne, mafarauci ne, a koda yaushe yakan shiga cikin sahara ya yi farauta na manya-manyan dabbobi masu haɗari, giwa, zaki, kura da sauransu. Waɗannan su ne abincinsa. A duk lokacin da ya farauta ya ci ƙoshi, zai kuma yi farauta ya ɗauko ya kawo wa wannan matar tasa har gida ta ci da ita da 'yarsu. A wannan lokaci bayan ya dawo sai ya tarar da matarsa ba ta nan, sai wannan 'yar ƙaramar ƙyar tasu tana ɓoye a bayan randa tana zaro ido kamar an watsawa biri ruwa. Ya tambaye ta, ina mahaifiyarki take? Ta ba shi labarin dukkan abin da ya faru. Haushi da baƙin ciki ya cika masa zuciya, ya ce ni ɗin za a yi wa haka, kuma wasu 'yan ƙananan halittu. Ransa ya ɓaci sosai da abin da su Samir suka yi, kuma ya sa a ransa sai ya tozarta su, sai ya hallaka su. Ya kula da ƙasar da ke ƙofar gidansa, sai ya fahimci cewa lalle akwai halittun da suka zo wannan waje. Ya ibi ƙasar ya shinshina ta, sai samu akwai ƙamshin mutane 3 da dawakai 2 sannan da jaki 1 a kan wannan ƙasa. Amma a cikin abin da ya fahimta shine wannan jakin ƙamshinsa ya fi bayyana a kan ƙasar fiye da sauran. Sai ya fahimci cewa mai jakin nan ya yi kai komo a wannan gidan fiye da sauran, inda ya fahimci cewa koma wane ne mai jakin nan shine ya ɗauke masa matarsa. Ya ci alwashin sai ya nemo shi kuma sai ya hukunta shi. Ya ci gaba da bibiyan takun sawun waɗannan dawakai har suka kai shi garin da su Samir suke. Ya yi niyyar ya shiga ya kamo Samir, amma sai ya ga garin suna da yawa, shigarsa zai zame masa haɗari. Dole ne ya kafa masa tarko ya kama shi a hannu ta hanyar hikima da dabara. Ya koma gefe yana shawarar hanyar da zai bullo masa, yayin da su kuma mutanen wannan gari sun shirya walima suna ta farin ciki da waƙe-waƙe, murnan dawowan Samir da 'yan uwansu lafiya, da kuma murnan nasarar da suka samu na hukunta wannan aljana. A gefe guda shi kuma Samir yana ta tunani, hankalinsa bai kwanta ba, domin ya san cewa tunda aljanan nan ta kasance tana da 'ya, to dole ne ya kasance tana da miji. Idan kuwa haka ne, idan mijinta ya dawo, dole zai bibi sawunta. Ya kenan za a yi? Wannan shine tambayar da yake wa kansa da kuma neman amsarta. Ya je ya samu waɗannan 'yan uwa nasa ya gaya musu abin da yake tunani. Suka ce masa, duka wannan abin da yake zuwa ƙwaƙwalwanka tsoro ne yake kawo shi, ka cire komai ka watsar. Yayin da mahaifinsa ma yake kwantar masa da hankali, kada ka damu, babu abin da zai biyo baya don mun hukunta wannan aljana. Amma duk da haka Samir hankalinsa bai kwanta ba. Haka ya ci gaba da shiga da fita a cikin wannan gari, yana gani a koda yaushe zai ga baƙo ya shigo musu wannan gari. Yana cikin tafiya yana zagawa a cikin wannan gari, sai ga takun kafa wanda bai taɓa ganin irinsa ba saboda girma. Sai tabbatar cewa duk yanda aka yi wannan kafar za ta zama ta mijin wannan aljana ce. Da gudu ya koma gida ya gaya wa iyayensa da kuma 'yan uwansa abin da ya gani. Suka ce a bisa ga dukkan alamu dai wannan abu ya fara taɓa ma kwakwalwa, domin mun gaya maka cewa babu fa abin da zai biyo baya, ka kwantar da hankalinka, ka daina ma tunanin wannan aljana. Amma Samir sai ya fahimci cewa yana cikin yanayin da babu wanda zai iya fahimtar shi. Ya koma gefe yana ta tunani, ya ce dole ne in tashi da kaina in nema wannan gari mafita daga tarkon wannan aljani da yake ƙoƙarin kawo masa hari. Ya shirya tsaf ya fita da niyyar zai je ɗebo ice, amma a ransa ya ji cewa wannan aljani yana bibiyarsa. Haka kuwa aka yi, akan hanyarsa kawai sai ya ci karo da shi, ya tunkaro shi. A lokacin Samir ya juya jakinsa ya zuba ta da gudu, yana ta gudu domin ya tsira daga sharrin wannan aljani. Amma ina, ya fi jakinsa gudu kamar da yadda aka yi da aljanar a baya. A wannan lokaci jakin Samir ya yi ƙoƙari sosai, amma duk da haka
bai iya tseratar da shi ba sai da aljanin nan ya kama shi. Ya ɗago shi ya kalle shi kamar ɗan tururuwa. Ya ce, a yadda kake ɗin nan ɗan wani abu da kai ne ka iya yaudarar matata har ka ɗauke ta? Za ka girbi abin da ka shuka, sannan dukkan mutanen garinku sai na hallaka su. Shi kuwa Samir a ransa yake cewa wannan ba lokaci ne na ɗaga hankali ba, ya kamata in yi tunanin hanyoyin da zan bi in kwace daga tarkon wannan mugu. Yana cikin wannan tunani sai ya hango jakinsa ya sake tunkaro inda yake. Ya ƙara samun nutsuwa akan wadda ya ƙirƙirar wa kansa. A lokacin wani tunani ya zo wa Samir sai ya yi kamar ya suma. Yayin da aljanin ya kula da haka sai ya wurgar da shi a ƙasa yana tunanin me ya kamata ya yi masa domin ya ɗauki fansa akan wannan laifi da ya aikata. A daidai wannan lokaci shi kuma jakin Samir ya tunkaro wurin yana kuka domin a tsammaninsa Samir ya mutu. Lokacin Samir ya tashi ya fita da gudu sai hangi wani kogo ya shige cikinsa. Kogon ɗan ƙarami ne wanda girman wannan aljani ba zai iya bari ya shiga ciki ba. Yayyayi ya fito ya ce idan baka fito ba zan rusa wannan dutsen ya zubo a kanka. Amma Samir ko a jikinsa ya san cewa hakan ba za ta faru ba. Ya ji a ransa cewa wannan za ta iya zama wata mafaka ta musamman a wurinsa. Shi ko aljanin nan da ya iya ƙoƙarinsa Samir ya ƙi ya tsorata balle ya fito. Sai ya ci, ka sha a wannan lokacin, amma tabbas ba zan bar ka ba, za ka sake faɗawa hannuna. Ya ɗauki jakinsa ya ruga da gudu ya bar wannan waje. Shi ko wannan aljani ya fake shi ya sha kansa domin ya san dole hanyar da zai bi zai koma gida ne. Ya je ya makale a bayan dutse yana jiran isowarsa. Shi kuma kanshi Samir ya san cewa dole wannan ba zai rabu da shi ba. Haka kuwa aka yi, ya sha kansa ya tare shi. Yayin da ya kama Samir yake ce masa, ban gaya maka ba, ni ba kamar matata bace da kake ganin ka tsira daga tarkonta. Dole ne sai na hallaka ka, sai na ɗauki mataki akan abin da kai min. Ka ya ɗaure Samir da igiya mai ƙarfi da shi da jakinsa. Ya ja su ya nufi gidansa. Yayin da suke cikin tafiya sai Samir ya hango wannan bishiyar dibino ta gidan aljanar. Tun daga lokacin kwakwalwarsa ta fara buga masa abin da ya kamata ya yi domin ya kwace daga tarkon wannan aljani. Bayan sun iso gidan sai yake cewa dukkan alamomi sun tabbatar da cewa halakata ta zo. Tunda na faɗa hannunka, na yadda za ka halaka ni, amma ina so ka nuna min abin da aka jima ana faɗa a kanka. Aljanin nan ya ce menene? Mutane da yawa suna faɗa cewa mutumin da ya fi ƙarfi a cikin wannan sahara shine wanda zai iya tankwara bishiyar dibino har ganyenta sai sun taɓa ƙasa. Idan haka ne ina so ka nuna min wannan bajintar taka kafin ka kashe ni. Shi kuwa aljanin sai ya rudu da wannan magana ta Samir. Ya ce in dai wannan ne ka kwantar da hankalinka, zan nuna maka, domin wannan ni ba komai bane a gurina, sai dai ina buƙatar igiyar da za a ɗaure saman bishiyar domin in ja ta. Samir ya ce ina da igiya, domin duk inda zan je ina tafiya da igiya saboda ɗiban itatuwa. Samir ya ɗauko igiyarsa ya wurga ta kan bishiyar nan, sannan ya hau ya ɗaure ta, ya jawo ta zuwa ƙasa ya ba wa aljanin. Shi kuwa aljanin ya kama igiyar ya sanya ƙarfinsa ya fara jawo wannan bishiya. Yana yunƙuro da ita ƙasa har ganyenta suka taɓa ƙasa, yayin da shi kuma Samir ya kama bakin igiyar ya ɗaure kafar wannan aljani da shi ba tare da ya sani ba. Bayan bishiyar ta faɗi, Samir ya yi ihu, ya yi masa tafi a matsayin ya yi abin bajinta kuma ya yi nasara. Samir ya ce, to tun da ka gama ka sake bishiyar ta koma ta tsaya yadda take. Aljanin sai ya sake wannan igiya, yayin da ta tashi sai ya ji ta tashi da shi, ƙafafu na sama, hannaye kuma suna jan ƙasa. Sai ya fahimci irin sabuwar yaudarar da Samir ya shirya masa, ya gane cewa ashe duk wayansa Samir ya fi shi dabara. Ya yi ta yi wa Samir magiya ya taimaka ya kunce shi, in ya so shi ma ya fasa kashe shi. Kuma ba zai hallaka shi ba, ba zai hallaka 'yan uwansa da mutanen garinsu ba. Samir ya ce, ai na faɗa maka, wayo daban ƙarfi daban. Idan ka fi ni ƙarfi, ni kuma na fi ka hikima da dabara. Saboda haka wannan shine ƙarshenka, ba zan iya sake ka ba. Samir ya hau kan bishiyar ya yanke bakin igiyar, aljanin ya faɗo taka-taka, yana faɗowa ya suma. Shi kuwa Samir ya yi amfani da wannan dama, ya ɗauki wannan igiya ya ɗaure shi sosai yadda ba zai iya ƙwacewa ba.
ya ɗaure a jikin jakinsa da niyyar ya ja shi ya tafi da shi wannan gari, amma ƙarfin jakinsa ba zai iya hakan ba. Hakan ta tilasta masa dawowa gida cikin gaggawa, ya gaya wa 'yan uwansa halin da ake ciki, ya nemi taimako daga wurinsu domin su ɗauko dawakansu su zo su jawo wannan aljani, su zo su hukunta shi kamar yadda suka yi wa matarsa. Idan kuwa ba su yi haka ba har aljanin nan ya samu kansa, to tabbas garin nan ba zai tsira ba. Suka karbi shawararsa, suka ɗauki dawakai suka je domin su ɗauko wannan aljani, amma da suka je sai suka tarar da igiyoyi a zube, amma shi aljanin ya tashi ya yi tafiyarsa. Samir ya tsorata kuma hankalinsa ya tashi. Babban abin mamakinsa shine duk irin ɗaurin da ya yi wa aljanin nan ya aka yi ya iya kwacewa. A labari na gaba za mu kawo muku bayani ina aljanin nan ya tafi, sannan me yake shirya wa Samir, wani irin mataki zai ɗauka a kansu. Idan a TikTok kake bibiya na, ku yi following ɗina domin idan na ɗora na gaba ku samu labari. Idan kuma a YouTube ne, ku yi sacin Samir 14 TV. Ku yi subscribing domin duk lokacin da muka ɗora za ku samu sanarwa har akan wayarku.